fi ma'ana dan shi ma yana cikin ma'anar rashin lafiya wannan. Saniyan na biyu al-mudafi'un ahad al-akhbasaini wanda yake mace da ɗayan kazamta guda biyu, bawali ko bayan gari lokacin da kake mace da su. To shi ma wannan uzuri ne, ga sallar jami'i an tada, ga hitsari ya mace ka ko ga kashi ya mace ka kuma ga sallah, ko ka zo za ka yi sallar jami'i ba kwanciyar hankali ba natsuwa, to ƙara ka je ka zazzage abin da ya mace ka ka yi alwala, to sannan in ka zo ka samu sallar, to kuma ka samu wato kuma da kai sallar. Au man bi hadarati ta'ami, ko kuma wanda ya kasance ga halarta abinci a mutajin irai, wanda yake da bukata zuwa abincin, ga sallah an tada, ga kuma abinci an giddo, kai kuma mabukacin abincin nan ne sosai, in wanga abincin ya kubce maka, to ƙarshen ta da kai da irin shi kuma sai ya hankali, kai kuma ba jiran ka za a yi ba, can yi wa zuwan ga cin abincin zazzai, akwai mabukata, to shi ma wannan duka uzuri ne na kaza ka ci abincinka, daga baya in ka samu yan jami'in, to in baka samu yan jami'in ba kai fallin laka kai kai. Da hadisi Aisha marfu'an, saboda hadisin Aisha wanda aka dauka shi ga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda zo cewa la salata bi hadarati fa'al, babu sallah ga halarta abinci, an halarto abinci, wala huwa yudafi'u al-akhbathain, ko kuma shi yana mace da kasarta guda biyu, to duka ba a wajabta sallah a wannan lokacin ba a wajabta sallah ba idan ga abinci an kawo, haka nan ba a wajabta sallah ba idan ana mace da bayan gari ko bawali. na'am rabi'an na'am ثالثا من له ضائع يرجوه أو يخاف ضياع ماله أو قوته أو ضررا فيه، لحديث ابن عباس مرفوعا: من سمع النداء فلم يمنعه من اتباعه عذر. قالوا: فما العذر يا رسول الله؟ قال: خوف أو مرض لم يقبل الله منه الصلاة التي صلى، وكذا كل خائف على نفسه أو ماله أو أهله وولده، فإنه يعذر بترك الجماعة، فإن الخوف عذر. الرابع: حصول الأذى بمطر ووحل وثلج وجليد أو ريح باردة شديدة بليلة مظلمة، لحديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر المؤذن إذا كانت ليلة باردة ذات مطر يقول: ألا صلوا في الرحال. ما yace rabi'an na hudu, mallahu da'iwa, wanda yake da batacciyan wani abu, a salisar ko wanda yake da bataccen wani abu nashi wanda ya bace, shine abda'i. na'am ya rujuhu, wanda yake fatan haduwa da shi, wani abu naka ya bace kana nema, wanda wannan ciki takan iya sa ka same shi, kana son kana fatan samu, kana dibawa